Ummina, mu ba za mu yarda da wannan lamarin naki da kika shigo mana da shi ba. Ya zaki mana haka Ummina? Haba. Me yasa muna saki a hanya muna nuna miki annabi kina rantsa idaninki? Har yaushe aka yi wani shashashan yaro da zai zo dauke miki hankali? Wani irin iskanci ne da shashanci? Ai shi yasa ne in ga ma ba ma ruwa na a cikin wannan lamarin nan saboda na fuskanci yarinyar nan taurin kan tsiya ne da ita. Tun san da ka bani sakon nan ga mata ya kamata a ce yarinyar nan ta dauki nasiha da aka yi mata ta rabu da maganar yarinyar. Kin ga abin da nake gaya miki, kin ga idan baki da maganar nan nake gaya miki ba da kaina sai na balla ki. Mara kunya mara mutunci. Shashashar banza shashashar. Haba kakata. Da kike haka kuma. Haba hajiya da haba kakata. Ba a haka. Mamana, ki saurare ni, dan Allah ki shiru ki saurare ni kici. Yanzu ummina, yanzu a ce mu iyayenki har akwai wani mutum da zai zo shiga gaban mu a rayuwa a ce wai ya fi mu sanki. Ke yanzu in zo faɗa miki ma cewa ya fi iyayenki sanki. Ki har ya kamata ke da shi? Haba mamana. Ki tuna fa kina ciki fa muke talinki muke kula da ke har Allah ya kawo ki duniya. Tun ba za ki ɗaukan ki komai muke tare da ki. Yanzu fa abin da ya rage a rayuwa tsakaninmu da ke fa biyayya ce. Kuma kin san mu dai ba za mu ƙi ki mu baki abin da zai cutar da ke ba. Wanda muke so mu aura dinnan dan mutumin kirki ne kuma mutumin kirki ne kuma gidansa asalin su mutanen kirki ne. Dan gidan Alhaji Ubala ne fa marigayi. Kuma Alhaji Ubala a garin nan gaba ɗaya kaf ba wanda bai san cewar mutumin kirki bane. Saboda haka babu yadda za a yi barewa ta gudu dan ta yi da rabi. Ina ta Allah, ai dai iyaye suna son dan su inda zai huta shi. Inda zai samu kwanciyar hankali. Wanda ake cewa iyaye sun cika kwaɗayi da hange-hange menene ai dai wai kai baka son ɗanka ya sha wahala ne. Kwanciyar hankalinsa shi kake nema. Mun zauna mun rene ki mun ci kashin ki mun ci ƙwarin ki mun tattala kin ka yanzu kuma sannan ba za ki da abin da aka gaya miki ba. Ke kuma kakata ina jan kunnen ki iya harshen ki. Da ba a yi masa haka ba a faɗan kowace kalma akan mutum a rika faɗan alkhairi maimakon a ce mutum ne banza sai a ce yar kirki. To ka duba ka gani yarinyar nan an lallaba ta nuna mata ake tana faman tsalle tana fadiya ita ta haife mu. To ai dama ai annabi ya faɗa ya ce akwai ranar da uwar gijiya za ta bi wata. Ita ce wannan ranar. To za ta san ran namu ya ɓaci. Ummina ne fa, ummina ce. Uwata ce. Ba ta gaskiyan ba ce. A'a, wa ice miki? Wallahi ita ce. Ka san abin da yasa nake jin daɗin tafiya kuma da kai? Sai ka bani labari. Tunda Allah ya sa muna yara muka taso a ƙauye, kai sai da ka dawo birni. Ni da na tashi dawowa ina da sai ka ɗora na wani layi. Ka ga yanzu na koma ƙauye? Ai zan ba da mamaki. Mutum na kawon ku fa. Kai. Allah wallahi zan ba da mamaki. Kai. Ai ka san ni kaina alitin a kaina. Kai dai ba a magana kawai. Shine. Ai na san kana son bai Allah. Wayo Allah na. Amma kai. Me kuma haka? Khadija. Ai. Lamarin soja. Tana ciki. Wato ina gaya maka Garba, a duk duniya ba wanda ya kai ni dace da soyayya. Har cikin saman zuciyata nake jin ta. Da wannan din ko? Khadija, ina son ta sosai kuma tana sona. Kai, da kake magana ba wani wanda ya kai ka dacen soyayya, ni an gaya maka ban samu soyayyar ba ne? Ta kai tawa? Ka fa sani fa muna kauye fa san da aka haife mu fa an farga yi min shayi fa kafin ai ma. To ba ka ji in gaya ma. Indai magana ake ta soyayya ka samu soyayya ta da Alitin. Ita ce tantagarya soyayya da aka yi har kuka take mu. Allah. Alitin sai ta kwambi tana kuka kai. Na gaya maka wannan zance. Kaga kirata dan shine magana. Yadda ake dada ranar nan ba kiran ta kai wani yanzu da rakiyar ba ta yi min amfani ba. Ba zan bar ke ba, ba zan so ke bar ni ba. Da ni da ke alƙawarinmu na gaba. Hello? Hello? Hello dear? Umar, ashe abin da zuciyata take gaya min gaskiya ne? Kwarai kuwa. Tunaninka kawai nake ta yi sai ga kiranka ya shigo waya. Gaskiya ne.
tunanin ki ya gaya miki daidai. Muna kofar gida. Fito. Da gaske? Warai, fito ki gani. To ga nan zuwa. Baya ba zan juya ba. Inda akwai raina ba zan Ka ta nan. Kai da ne kake ka ce an baka kudin talaka. lafazin so. Allah mala. Allah ina ga ma. Ai ina mai tabbatar maka sha maka Allah. Zaka wato ainihin zaka ta fito wallahi. Akwai zuciya kirji sannan Amincin Allah su tabbata da kyakkyawar amintacciyar matar aure na. Yau da amince Allah su da kafa da sarkin da ya yi. A koda yaushe nakan ji daɗi idan abokaina suka jingina sunana da naki suka ce Umar da Khadija. Sai in ji kamar in ɗauki zuciya ta ɗin gurungun in ba su kyauta. Na kashi, na riga na miki alƙawari. Hakan ke sa sai in ji gara su yi nisa da ni. Kuma ina godiya ga Allah da ya halicci zuciya ta da ƙaunarka. Ji ne ke kamar idan ba da kai zai ina. Amma ina son ka bani shawara. Abin da ke damuna a yanzu. Shawara kuma? Ina mamaki lokacin da zaki ce wai kina neman shawara aure na. Khadija, rayuwata, zuciyata, komai nawa mallakin ki ne. Sai abin da Allah ya sharɗanta a tsakaninmu kafin aure. So ki faɗi da abin da ke a ranki. Kuma yau abin da yake damuna ba ƙaramin bane. Don mahaifina kuma da magana aure. lafazin so in an furta. Shi ne damuwar? Ai abin da na ɗaya ina jira kenan. In kana so. Bayan kin san abin da nake jira kenan kullun dare da rana. Mafarkina, numfashina, zuciyata, rayuwata duka ko da yaushe abin da suke jira kenan. To me ke tsaji? Ke ta wani magana ki tambaye ni shawara. Khadija, ba ni da burin da ya wuce in same ki, in aure ki, in kai ki gida a matsayin mata. Ɗaki na a bar alfahari na. So fitilla ne lafazi Shawarar ta ne da hankalin. Me nake gani? Hawaye? A idan Khadija? A'a. Hakan bai dace da wajen nake so ba. Kuka ba nake bane. Bayan ina tare da ki. Me ke faruwa? So Umar, mun gudu mu je wani gari. Amma na aure in kana so. Khadija, ban gane mu gudu ba Khadija. Soya muke fa ba bariki ba. Iyayenki da nawa suna raye. Ina za mu gudu mu je. Naka iyaye ne a raye. Amma ni na tamkar sun mutu. Dan ba sa san abin da nake so. Yanzu haka baba da mama sun bar ni yi tunani. Akan za su raba ni da kai. Ya sa dan da abokin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban gane abin da kike faɗa min ba Khadija. Ko kunne na ne suke gaya min ba daidai ba. Tsakanina da ke ban taba kawo akwai rabuwa. Shi so yaƙi ne. Nan ka ne suke gaya maka. Iyaye na ne suke so su raba ni da kai. Lafazin so. Khadija, ki bar ni jin san baba. Baba na mai kuɗi yake so. Ni kuma kai nake so. Idan har ba za ka bi abin da nace maka ba. Kan mu. Tabbas baba na zai taɓa bar ni nan aure ka ba. Na rantse maka Umar zan iya bata da kowa har iyayena a kanka. Khadija, in dai baba ba zai iya bari ni aure ba, ni gaskiya ba zan iya aikata abin da ke so in yi na guduwa da ke ba. Khadija, ina jin tsoron Allah. Ina da ƙanne, ina da iyaye. Kawai Khadija ki haƙuri, ki bi umarnin iyayenki. Ki aikata abin da suke so, ki bi wanda suka zaɓa miki. Sun fi ni son ki. Son zuciya ba zai sa su yi abin da zai cutar da ke a rayuwa ba. Khadija, ina da iyaye. Maganar gaskiya ba zan iya bijire musu saboda so da ke ba Khadija. Khadija, na roke ki. Ki bi umarnin iyayenki. Ki bi zaɓin da suka baki. Inda akwai raina ba zan malkewa. Ban san ranar da zana daina sona ki ba. Good night, good sleeping individuals. ‘Yan mata kenan. Wato, ina ganin ki na ji zuciyata ta gama ɗar samun soyayyar ki. Matsawar ban aure ki ba, to zan iya kwanciya titiri ta biyo ta kaina ta niƙe. Malam ka san me kake mu irin wannan magana? Ko ban san ki ba zan jaddada miki kalaman soyayya na masu ƙwari.
saboda na tabbata da cewar in dai Allah ya sa kika same ni to kin more. Kuma ma in kina ganin iyayenki ne ba za su barki mu yi auren nan ba, ibi ni mu gudu sai mu wajen Tanzania bayan mun haihu a can in muka dawo shikenan sai iyayen mu su gani kin ga sai hakuri. Malam, ka kalle ni da kyau. Ko auren zan aura sai ya son zan aura sai kai dan kauye ba gidaje jibe kafa. A yanzu ba a gane dan kauye ba a gane dan birni. Kawai abin da nake so ki gane shine in ma kina ganin iyayenki ne ba za su barki ki aure ni ba. Kawai if you follow me Lagos, da mun je Lagos muna zuwa Agege, a nan zan aure ki, ina aure ki. Ba za mu tashi da ba sai mun haifi ɗa guda ɗaya. Muna da lokacin kin ga iyayenmu sun karɓi kaddara sun haƙura da abin da ifa. Shine tsari na gaske. In wani yayi nasara wani ko aka zai nasara ne ya lafazin so. Da ana samun yara matasa irin kuma wanda ta shi shari'a. Da duniya ta zauna lafiya, da an samu ƴaƴa na da gaskiya na ba. A ke kuma ki ga gida ba. Na dini ne ta maka wannan daga dare. Ki ƙara kan da wannan. Shi kaɗai izo wallahi. A'a, shi ne ai. Ni shawara zan baka kai ma. Shi wannan abin da ya faru da na gani, ai shi ne matakin soyayya na farko a rayuwa. Duk mutumin da ya ce zai auri wacce ba ta son sa, ko wanda iyaye ba ta son sa, to yana hawa irin wannan matakin. Domin ni shekarar da ta gabata inda lokacin da zan yi aure, matata ta fari ba uwar wannan yaron, uwar wannan yarinyar ba. Allah sai da na yi yunkurin rataye kaina na je na hau bishiya na rataye kaina aka zo aka faɗa musu sannan suka ce na yi haƙuri da sauko sun yadda sai suka yadda. Wato mafita ta ɗaya kenan ni ma in kundumar rataye kaina. Kawai ka rataye kanka shi ya fi so. Allah sai kenan ina samun igiya mai ƙwari ta ɗauka shanu. Wato ka ce an yi losing ta opportunity chance kenan. Kaga shi kenan ni da kai baka samu ba ban samu ba sai mu ɗunguma mu je mu rataye kanmu. Shine magana. Ya Allah, kai ne ka halicce mu, kai ne ka sa abubuwa da yawa a cikin zuciyarmu. Allah ka bar mu da soyayyar annabi. Amin dan annabi da Qur'ani. Allah ka haɗa mu da mata masu son masu ƙaunar mu. Ba wanda in ka da daga aiki ta tare ka a zaure ta caje ka ba ko kuma wuf ta zari ta ɓarya. Abokina, na lura fa Altini ta gana ma azaba mutum ya. Allah sarki. Dan caje kan nan da take. Kai fa ba za ka gane bane. Ka gani nan? Tsakanina da Ali Tini fa akwai wani abu wanda ba kwani yake gane ba. Allah. Sau 27 muna faɗa da Ali Tini, sau ɗaya ta taɓa ka da ni. Kai, ni da ka ganin nan faɗansa dauka ne ni. Gidan su Samuni Duje, ka zan kace Samuni Duje. To ni kanin Samuni Duje ne, yanzu hen dauje maka muka muki. Allah wallahi na gama. Shine ai. Yau na tsaya gurin waɗancan din. Okay. Ka ba su. Ni ai da na ta kafa zaka ba. Za ka zo soyayya ba ka so in san me za a yi. Ba na ce a gaya maka nan. Ka san fa ina haddace kalaman ka ne ɗaya bayan ɗaya shine wallahi. Wata sabon gani. Yau Umar na ƙofar gidan namu, ko da mafarki ne. Ba mafarki bane. Shine Da kaina na. ki matsa ka idan ki sosai ko kuma ki matso tsabke ki da hannun manoma ki tabbatar a zahiri kike ganin mu ne nan. Garban ƙauye kenan, har yanzu baka tsaya da kai dan da na san ka ba. Wata garban ƙauye in tambaye ka mana ya magana auren ku na ƙauye. Kidici dan Allah ki ji wani buji bajiran zance. Ka ji wani buji bajiran zance. Maganar aure na ƙauye ni da kaina na haɗa kayana na shirya ritaya na tabbatar da zuciyata ba zan lamunci ganganci haihuwa da damuna ba. Tunda Allah ya kani binni na dangwali darmiya da biredi na sa a baki na ji zaki to na sawa zuciyata ni din nan auren jari zan yi. In samu ko ƴar Audu Sama Dubuwa ko ƴar gidan Dangote ko ƴar Jet ko ɗan Tata ko ƴar Sarkin Kano. Kai guf. Ko ta gwamnan Kano in aure ta wuf kai ta gida nan aje ina ɗaki yaran kai duniya. Allah sarki. Hajiya kuma sai dan sai ba.
Na san za ki yi mamakin ganin ma kofar gidan ku. Kawai dai fitowa ne daga cikin gidan. Sai na kanka a kofar gidan nan. Na san zan zama babban kawar amarya wato Hadiza kawai. Shi ne kawai abin da ba ni mamaki. Na sai ba kenan. Wato a zahirin gaskiya ina so ne in sanar miki Angule ce za ta koma gidanta na tsamiya. Angule kuma Umar? Ce ka ba san ni Hassan ba isa na yi ba. Na fi jin filatanci. Ni kaina na fi ba ta ta Hausa kai ba. Na fi jin turancin Libya don haka ko kai mana da ke faro ba mu. Hafta ko mu ji ka mu saurare ka. Wato dole dai sai kin sa ne magana a fili kowa ji ko? Umar kenan. Ka ji ma shi na wanda kuke tare da shi bai fahimce ka ba. Ina gani wata 8 ban saka ido na ba sai yau. Idan ma Khadija ce ta maka wani abu, ka sanar min ni zan je har gida. Dan ba na san abin da zai taɓa min yayana. A gaskiya Nusaiba zuciyata ta bani wani albishir a kai. Domin a yanzu ta gano wata gaskiya a kanki. Albishir kuma Umar daga zuciyanka? To wannan irin albishir ne wannan? To dai wannan albishir din ba komai bane illa zuciyata ta sake baki damar mallakar ta. Umar, ban gane abin da kake nufi ba. Calm down Nusaiba. A gaskiya na sani kina so na kuma kina kaunata. Idan irin soyayyar da kika nuna min a baya gaskiya na sani ba cikin sauki za ta gushe ba. Kawai Nusaiba so nake ki manta da komai a yanzu. Mu kalla kaddarar rayuwarmu da take gaba. Haba Umar wani irin zance ne to dan ka ji soyayya ka ta riga ta fita a cikin raina tun daga lokacin da na ganka da Khadija kawata ni da Khadija kawaye ne dan mun wuce ma kawaye mun koma ne inda zan iya sadaukar da farin ciki na ga kawata sai kuma yanzu ka zo da magana da soyayya. Nusaiba da kalmar da kika tabbatar min da wannan san a baya da irin ta ce nake so ni ma in tabbatar miki da a yau soyayya ta ba karya bace. Ni kuma ba zan aure ka ba Umar, yanzu na tabbatar da zuciyarka ba ta da tausayi ya kana tsoron Allah. Nusaiba ki fahimci halin da nake ciki. Shi so ba ruwan shi da sanin duk wa'annan abubuwan da kika faɗa. Abu ɗaya ne kawai ya sani. Idan kana so a soka. Kawo, sai ka san in kana so a soka, amma lokacin da zuciyata take son ka, me ka gaya min? Ai a lokacin cewa ne ke hakuri idan akwai rabo, kaddara za ta sake haɗa mu. Kuma duba gashi kaddarar ta sake haɗa mu da ke. Ni ma na ce Umar da kaddara ta ɗin haɗa mu ta ranka ba shi da lafazin so in an fara. Nusaiba, na tabbatar da kin san ingancin maganar Umar. Umar ba zai miki ƙarya ba. Nusaiba, babana ya hana ni auren Umar. Ya saba min ɗan abokinsa. Ƙawata in nauke ki wani alfarma. Zaki mu. Haba ƙawata, babu abin da zaki tambaya bai miki ba mutuƙar bai saba wa Allah ba. Ƙawata, ni Khadija, na amince ki auri Umar. Na tabbata da Umar zai kula da ke. Zai baki farin ciki. Shi so yaƙi ne in wani yayi nasara wani ko akasin nasarar ne. Lafazin so. Hajiya Khadija duniyar ki. In dai magana ake yi ta kyau, to in dai aka same ki a ƙare. Wato na so in baki haƙuri tintina akan abin da ya faru, to sai na kasa saboda babu dama da zan iya samu in isar da sako na gare ki. Ki haƙuri da abin da duk ya faru, kuma ban ji daɗi ba. Amma tun daga ranar da na ji kuna magana da Umar na ji irin misunderstanding agreement da kuka samu and collaboration, sai na jin zuciyata ta riga ta gama karɓar ki a matsayin masoyi. Kuma ki kwantar da hankali. Ni dinnan da kike gani Garba ƙauye. In dai kina so na ko yanzu ki haɗa kayan ki mu gudu wajen can Tanzania. Ki can mu shekaru ga mata. Allah. Inda akwai raina ba zan markewa. Inda akwai zuciya kirji sannan akwai kunne da zai ji da hankalin
da za na sarrafa ke na ji ban san ranar da za na daina sona ki ba. Lafazin Kana soyayya furta shi ya fi kyautar ni wannan ba sashen ni da kai ba sa da kuɗi kana so. saboda ni a soyayya guda 50 da ban taba cin nasara ban taba cin wani a kan Fahimta to kaga ni da kai ku koya ba ka nasara ba na nasara sai hakuri ko ai rike abin da Ayo! ya kamata a rinka fahimtar girma na Allah malam Umaru ya na ganka haka alamun da tsakiyar rana ka kana bacci Garban ƙauye, eh na ganka a fusace. kacanka a fusace nake zuciyata tana ruwan dumin wuta nake ji zuciyata za ta iya komai yanzu kaga a yanzu zan iya hada yaki tsakanin Isra'ila da Gambia zan iya duk wani aikin laifi da ka sani Yaƙi? saboda raina ɓace ki hankalina ya bushe hankalina ya yi wani guri Me ke faruwa? madalla yanzu Umar har akwai wasu kalamai da kake iya furtawa wa mace ka saci zuciyarta na soyayya wanda ni ban iya su ba Ban sani ba, dan bai shiga zuciyarka ba ko? a wale ne za ka yi za ka sace min gwiwoyi na kenan Yanzu dai mu je ya ake ciki. to ba in gaya ma ba wannan ne ni a gabana ba na gaya ma na yi sabo budurwa ba to Kwarai. wannan budurwar ta wani samu yan kuɗaɗe na masu ƙwari na siyocin kwamfuri ina zuwa gidansu ga ni gata muna zaune ina kallonta tana kallona na kafe gwiwoyi na a ƙasa Alfred Kai, kin ji har ta yi zaƙi wato ina fatan wannan furen da na kawo miki da na tara kuɗaɗe masu aukin gaske na siyo zai sa ki karɓi soyayya ta immediately very good saboda sanda nake miki ba na wasa bane kuma ina fatan ki karɓi soyayya ta domin samun haziki gwarzon dan namiji iri na a yanzu sai ke shirya na farko gani da hanci ga baki gani da damfa me kuma damfal? ye damfa Ko dai dimple kake nufi? Yau, shi duka ai da damfal, shi damfal sunan shi ne da yaren Chinese, turancin China ne, damfal. Wato kana ji Garba kawai? A gaskiya ni ba zan iya soyayya da kai ba. Hasali ma tsaya wannan da nake hira da kai ba don komai bane kawai ina yi ne don in ci dariya. Amma ba wai dan in soyayya da kai ba. To kafin ne ni? Haba, Umaira. Baki fa san waye ainihin garban ƙauye bane. Garban ƙauye fa shahararren dan soyayya ne, ni ne dan lab na farko a ƙauyen mu Kazirma. Kaf ta yankin ta garji babu masoyi sama da ni kadai ne nake zuwa in ci yakin soyayya in bar gurin. Kai ba in gaya miki zuwa na farko binni alewoyi nake saiwa da madara da buskuna kala-kala a cikin kasuwar Singa. Ai ko dai za ka yi kasuwa. Kuma ba in tabbatar miki da wani abu. Yakin soyayya ta bai tsaya iyanan ba ran da yan fim din Hausa suka fara gani na. Yaki na ya ci Fatila na. Ya ci Saimu Muhammad, jaruma Saimu Muhammad. Sai Fati Barroji. Ita Fati Barroji ma an ƙara mata ruwa ya fi duro 42 saboda ni. Kar ki bari ki asarar gwarzon namiji. Kar ki bari ki yada namiji a saura ki ɗauki kadangaren bakin tudu. To kana ji? A shawarce ni dai zan baka shawara. Ka koma kawai ka je ka ci gaba da soyayyarka da Fati Barroji. Saboda maganar gaskiya alamu za ku fi dacewa da ita saboda ni ka gani ba yar fim bace. Alamu dai kina yi mun kora da hali ke. Kina nufin duk gayyaton da kike nan kina gayyaton ne a matsayin katin? To ka gani shaɗin da ka sani ma yanzu kawai ya wadatar ma. To ni din da kike gani ina da kwazo. To yanzu dan Allah dan Annabi ni din nan yanzu ba ni da abin da mata ya kamata su ganni su rinka kuka akan soyayya ta? Kake kare min kallo. Abokina gaskiya alƙalmar soyayya ba su nuna haka ba. Kana nufin har akwai wasu alƙalman soyayya da suke zanen da ba su tantance ni a matsayina na Romeo ba? And Juliet? Kai idai faya no filin kulumar. Ni dai abu ɗaya yanzu dan Allah ma ni duk wannan abun ba shi. Butun da yi. Dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Yanda Allah ya taimake ka. Mu je gurin yarinyar nan. Ka sato min zuciyarta from kirjinta to my hannu.
zuciyar da yake ibi hunci ko zuciyarta daga kirjinta mi dan kamun a hannuna haka rungume ta wannan dan Allah dan Annabi karkace wani abu shiga ka sako ka mutu dan Muhammadu Rasulullahi karkace wani abu shiga mutu dan Allah ki sauri ban karya ba mu wannan hanya ni ma zan shari'a dai baka ga duk baki na ya ta kasan mai ya ce ta yayi ba kun yi shiru duka ba ku ce komai ba kuma ni ina da abin yi idan ba ku da abin da za ku faɗa ni zan koma ci ai dai kana fito ka ce mun yi shiru mu ce komai kuma ka san kai mun alƙawari akan za mu zo ka wannan haka ne gaskiya ne mun zo dukan mun shiru amma ki sani hakan baya rasa nasaba da irin kwarjini da Allah ya yi kwarjini kuma sai ka ce wata kura kaga idan ba ku da abin da za ku faɗa ni zan wuce ciki ai duk kwarjinin kura karamin mafarauci na iya kama ta kuma ya sa ta ake su balle ta ji karan bindiga kin ga daga nan sai gudu saboda haka kin fi kura arwa wannan ai azanci ne amma ni abin da na sani kura ko tana cikin keji ta fi karfin wasan yaro amma dai kin san ba ita ta sa kanta a kejin ba kama ta aka yi aka sannan da yaro ake babba kin ga malama kuma ba komai kama wurin ki ba illa batu na so da kauna so da kauna kuma ban gane abin da kake nufi ba da haka na ji daɗin wannan rashin ganewar sake haba Umar ya za ta ce bata gane so da kauna ba kuma ka ce ka ji daɗi a gaskiya da kina saurin gane so da kauna na tabbatar da yanzu wani ya riga mu zuwa nan kin ga kenan da yanzu wani ya riga mu samun sa'ar nasarar samun zuciyar mace kamar ki ashe zancen hankali zai na so in shigo da hauka na ciki ya kamata wannan ba zuba masa ido maza kenan amma ya sunanka sunana Umar wanda ya biyo asali ta tushen tsabar fulani masu dubin kunya da kara a zahirin gaskiya a yadda na jiki da na ganki sai na tabbatar da gaskiya na yaudar kai ban gane ka yaudar kanka ba malam dama ka suna ne don ka ci min mutunci ko kusa hajiya kuma ya kin sauna abu a yadda aka gaya miki da na zo na ganki sai na tabbatar da tabbas kin wuce hali don iya matsayin da na aje ki a memory yanzu na kasa tantance iya girmansa. Memory ya kasa ɗauka domin ya masa girma. Irin kice macen da kowa ke so ya ganki a gidansa. Kin zama kusanciyarsa, abokiyar rayuwarsa. Haka ne kaɗai zai iya cika muradin zuciya. Kuma ina fata wannan sa'a za ta ci gaba da kasancewa tare da ke. Sa'ar za ta ci gaba da kasancewa idan har wanda ya zo da zancen bai zo da ƙarya ba. Tabbas wannan saƙon babu ƙarya a cikin. Kuma ina da tabbaci wannan saƙon yana zuwa ne daga zuciya zuwa ga zuciya ma'abuciya tausayi da jin kai. I promise you, dan na tabbata abin da nake faɗa ba ƙarya ba zallar gaskiya ce wacce take zuwa ga ma'abuciyar hankali. Garban gawai. Allah sai. Ashe zaka iya samun farin ciki a rayuwata fiye da yadda nake tunani? Akan ki zan iya kwanciya mota ta nike ni na mutu a banza. Allah sarki. Garban gawai. Na'am. Ashe ka ne masoyina na gaskiya? Ai baki sani bane. Ai duk duniya ba ki da masoyi sama da ni. Ganewa ne kika kasa yi. Garban gawai. Ka canza min rayuwata kuma a gaskiya na ji daɗin hakan matuƙa. Ni ma na ji daɗi sosai fiye da tunanin mai tunani. Garban gawai. Ga nan. Yau ka cika min burina. Da na daɗe ina tunani. Ka haɗa ni da wanda yake kaunata. Na gode wa Allah. Gaskiya na yi farin ciki sosai. Ban gane me ke nufi. Ni fa na rako shi ne kawai da nufin sasanta soyayyar. Kinga, ni fa ina da macen da zan kuma wannan da ke gani gaskiya abokina ne kuma amini ya za ki min haka kinga ki sa a ranki ba za ki taɓa samu ba ko da wasa wannan shi ne magana a he suna ta zaki a he mutuniyar banza take ne zaki idan ban kwabe mun da kuma Allah ya tsina kai dalla mana da ka dan tasha ne ni dalla da ka ta mana an ja dakata din ni za ka zo ka gaya maganar banza ka kawo mutum ya ci min mutunci sannan ka gaya maganar banza dala ka kama gabanka banza kawai ban taba sanin haka ka dauke ni ba ni yanda na dauke ka ba haka muke ba duk
lokacin da za a abu sai ka rinka kokari sai ka ga kayan affecting din heart ɗina, sai ka mun elevated and collaboration executive director a zuciyata. Ani tun da na ji ka mata turancin Habasha na san cuta za ka yi matuki a zalimi. Mu muka yi kama muka kalido daga Legas Arewa. Mu ne ɗan iskar Legas na farko. Ni na fara da ba mutum wuka Arewa. Har za ka saka wannan Allah kai din ne. Ko akasin nasarar ne lafazin so